saboda mi da ɗan ɗariƙa da ɗan izala ko muna so ko ba ma so ko da baki ne ko da suna ne la ilaha illallah ta haɗa mu. Ina malam Sani Khalifa na Zaria, ina malam Sani Khalifa na Zaria, me ya laifin shi? Ku fito fili ku faɗi mana. Za a yi ji mulki ne, wani ya zo ya same shi, wani har yanzu babu wani tentative reason. An kai shi kotu, an zauna, an kira masu surutu, ina takarda, ina hujja babu, ina dalili babu, an yi wannan tsohon me yasa aka rike shi? Why? Under the administration of Muslim. This is very hypocritical. It is never an administration of Muslim. Injustice, broad day injustice, da rana tsaka. Ba laifi mane wanda duk yayi laifi a kama shi a hukunta shi, wannan daidai ne. Nasirun nan kwanan shi nan za hannun su. Wani iskanci ICPC ta tana nata, DSS wasu ma suna nasu, waye ɗaya ne EFCC wani suna nasu. To ku kashe shi, ku kashe shi, ku gani ko da abinda Allah ya hukunta zai auku ba zai auku ba. In Allah ya yarda mu muna da yaƙini a wurin Allah. Kun yaudari Allah kuma sai Allah ya rama. Kun yaudari Allah da addininsa muslim. In Allah ya yarda sai Allah ya rankwala ku da ƙasa. Ku bi mu ɗaya bayan ɗaya, ku kashe na kashewa, ku kama na kamawa. Ba za ku iya gamawa da al'ummar musulmi ba. Wannan magana da nake ba magana sunusu bace, alqur'ani muke karantawa.